yaba wa Musa domin gama ji daɗi da shi da ciro da wakili can fadar Musa yaya kwanan kirishi da shi da barade da garkuwar fadar Musa domin gano jakada da jagaba ga cokali da ɗan tiye na Musa ya gayyata ɗan ada da sarki da yanzu a ce mabuwar fada mai waka ya zo Allah dan ya da kwana Musa kakan Musa bar su ƙara shirin masu zowa bar su da kansu a ilimin Allah ba nan ba to ko ga mu wakar ka da mun fara ta yi karko insha Allah jama'a dai ka biya su hakimin mu ya biya mu ai kowa ya biya shi Musa kayin mota ya ba da gidan kwanci ya ƙara